ai ina gaya ma abinci mai kyau ina gaya ma ko ka fara kai shi haba da gaskiya ai ni ma yanzu kaina jira nake abincin mu ya ƙara so yau ciyayya za a yi abincin nan ake mana mai rai da kai lafiya dai ba ina da abinci na yana nan dab da sauka wallahi ko wace nake a kawo shi kaga dan halatta ma shi sai ka so yawwa kaga ka bai su kaso mana ai dan man bai kaso ba da ko ku ba komai a hankali ya so Allah ya da kuma yana kana fara